Magana ta gaskiya, muddin ba a ɗauki mataki a kan ayyukan wasu daga cikin 'yan sa-kai a faɗin Arewacin Najeriya ba a kan abubuwan da yake faruwa tsakaninsu da Fulani makiyaya ba a ɗauki hanyar kawo ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar Arewacin Najeriya ba. Bari in nuna muku wani bidiyo na kaɗan daga cikin ayyukan 'yan sa-kai da kuma irin abin da muke magana a kai, kafin daga bisani ne tsokaci a kai. Na wando to hajiya ne? Wai iwodi ne be giaka ame noy suka to indilirino ni dum be coach no adu wadi video me no not me I know living a bed my brother da ngadi no ngangan tole da ganga Totorosh ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un also discover I'm coming lafiya sannu ba To jama'a, kamar yadda kuka gani a cikin wannan bidiyon fa, haɗakar wasu 'yan ƙungiyar sa-kai ne na ƙabilu daban-daban suka je suka afka wata ragar Fulani a wani local government da ake kiran shi Ankwa, suka kashe mata da ƙananan yara da tsofaffi. Wallahi a cikin bidiyon nan har da yaro wanda bai wuce shekara 2 ba a ciki, duka sun karkashe su, ga su nan cikin jini sun hallaka su. Wai kuma wannan fa ƙungiya ce ta 'yan sa-kai ta samar da tsaro ko dakatar da ayyukan ta'addanci. A nan abin da muke magana a kai shi ne, a cikin ƙabilar Fulanin nan fa ba gabaki ɗayansu ba ne 'yan bindiga, akwai waɗanda ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa da ayyukan ta'addanci. Hasali ma su ayyukan ta'addancin nan ya taɓa su, an sace musu shanu, kuma matsala shi ne idan suka shigo cikin gari aka gan su, nan ma al'umma su kama su ce musu 'yan ta'adda, sai rasa inda za su saka rayuwarsu. Wani shi ba ɗan ta'adda ba ne, bai ɗaukar makami, yana zaune a cikin daji, 'yan bindigan nan 'yan ta'adda da ake kira ƙabilarsa ba su bar shi ba, sun zo sun sace mai shanu. Kuma in ya ɗauki kafa ya shigo cikin gari, al'umma suka gan shi a nuna shi a ce ɗan ta'adda ne a kama shi. A haka wani in ya shiga ta hannun jami'an tsaro, ɗan abin da ya rage mai daga dukiya haka zai ta biya ya samu ya kwaci kanshi da ƙyar, idan ba haka ba a ƙarshe zai ƙare ne a matsayin ɗan ta'adda a hannun jami'an tsaro. Mafi akasari fa wasu daga cikin al'ummar ƙabilar Fulani halin da suka tsinci rayuwarsu a ciki kenan. Irin wannan dalilin ya sa malamanmu na addinin musulunci suka zo suka yi ruwa da tsaki, suka ce abu wannan mas'alar daki-daki, a shiga cikin mutanen nan a binciko menene yake faruwa, su wane ne 'yan ba ruwana, su waye suke da hannu a cikin wannan lamarin, a samu a tsamo al'umma daga wannan fitintunu da suke addabar al'umma. Dr. Ahmad Gumi ya iya bakin ƙoƙarinsa. Sheikh Musa Yusuf Asad Sunna ya zo ya jagoranci wannan matsala, ya shiga dajika, ƙauyuka, birane, duka dai yana bincike domin ya gano menene musabbabin faruwar wannan abun, ya za a kawo ƙarshen wannan fitinar. Kai kanka yanzu idan kai alƙali ne adali, idan aka maka bayani filla-filla dole ka fahimci cewa akwai fa matsalar da ba dole yaƙi ba ne gaba gaɗi zai kawo ƙarshenta. Domin akwai waɗanda su ɗan ba ruwana ne, wannan lamari ya ritsa da su ne, babu yadda suka iya ne, rayuwa ta jefa su a cikin wannan yanayi. Idan kai adali ne dole abu a ceto rayukan irin waɗannan waɗanda su 'yan ba ruwana ne. Kwanan nan wani abu ya faru a jihar Rivers, a Kwara State, kuna kallo yadda aka ce Fulani su fito daga cikin dajika
su in dai ka san kai ba ɗan bindiga ba ne ka fito daga cikin waɗannan dajika za a yaƙi asalin 'yan bindiga. Haka waɗanda suka san ba 'yan bindigan ba ne suka rinƙa fitowa suka baro rigagensu aka shiga dajika nan da sunan za a kawo ƙarshen waɗannan 'yan bindigan. Su kuma aka zo aka tara su a barikin sojoji. A ƙarshe ana ikirarin sai da mutum 150 suka mutu daga cikin waɗannan Fulani da aka tara sakamakon matsala ta rashin tsafta da rashin guri mai kyau ingantacce. Aka jefa su a cikin irin wannan yanayi. To kenan ko daji aka shiga aka je aka kashe mutum 150 ba a mummunar ɓarna ba balantana a ɗauko mutane daga dajin a kawo su cikin gari har kusan kimanin mutum 150 su mutu a cikinsu. Sai da Amnesty International ta yi magana akan irin wannan abubuwan da suke faruwa ta ce a bi diddigi a bi kadin haƙƙin waɗannan mutane da aka cutar da su. To ire-iren waɗannan abubuwa kullum ci gaba da faruwa suke yi. Wani mutum da sunan ɗan sa kai shine ɗan sanda shine soja shine alƙali shine lauya. Da ya kama ka kawai gama tattara binciken shi akan ka zai yanke maka hukunci ba tare da miƙa ka ga hannun jami'an tsaro ba. Akwai 'yan sanda an saka kawo mutane kotu suke kai su. Sojoji suka kawo mutane kotu suke kai su. Civil defense suka kawo mutane kotu suke kai su. Amma ɗan sa kai ne kawai zai kama ka. Shine ɗan sanda, shine lauya, shine alƙali da ya gama jin bayanai daga bakin ka kawai zai aika ka lahira. Ta ina za a zauna lafiya? Yanzu da sunan samar da tsaro waɗannan mutanen sun je sun samu riga guda. Sun samu mata da ƙananan yara sun hallaka su. To irin haka ne su ma waɗanda aka ma wannan ɓannar sai su je su raba goron gayyata su je su mamaye wani ƙauyen Hausawa ko kuma ƙauyen al'ummar gari waɗanda ba su gani ba su karkashe mutane. A nan ne za a fara ɓirari ana Fulani 'yan ta'adda sun yi kaza Fulani 'yan ta'adda sun yi kaza. Akwai 'yan ta'adda a cikin Fulani masu riƙe da makamai suna kashe mutane mana Allah wadai da ayyukan da suke yi. Hatta su kansu Fulani suna Allah wadai da su domin su kansu ba su tsira daga irin waɗannan fitintunu na ayyukan 'yan ta'adda ba. Amma ya kamata al'umma su sani fa cewa mafi akasarin waɗannan rigingimu in dai a irin wannan tsari za a ci gaba da tafiya ina muku rantsuwa da Allah ba za a shawo kansa ba. Domin yau a je a ƙona wancan rigar gobe a zo a ci ƙona wancan ƙauyen yaushe wannan fitinar za ta ƙare. Dole mas'ala ce da ya kamata a zo a zauna a tantance suwaye 'yan ba ruwana, suwaye suke da laifi, suwaye suke riƙe da makamai an yi sulhu da su sun ƙi yadda su aje makamansu a ɗauki matakai a kansu. Amma waɗanda 'yan ba ruwana ne a tsamo su daga waɗannan fitintunu domin wannan al'umma ta mu ta zauna lafiya. Har yanzu akwai abin da yake faruwa ta yadda Bafulatani matashi in dai yana da kamanni na Fulani bai isa ya shiga wasu ƙauyuka ba. Da ya shiga ɗan bindiga ne ba ɗan bindiga ba ne sunan shi gawa. Me kake tsammani idan mutanen garin suka samu labari kama shi aka kashe shi? Dole za su ɗauki mataki. Yanzu abin da ya faru a cikin wannan bidiyon kai yanzu a ce kai magidanci ne ka dawo ka tarar da irin wannan abin ya faru da iyalanka ya za ka ji a ranka? Dole ka ji a ranka za ka ɗauki fansa. Kamar yadda al'ummar gari ake zuwa a musu wannan abin ba su zo su gani ba, su ma fa Fulanin nan haka ake zuwa a musu ba su zo su gani ba. Kuma 'yan ta'adda daban. Ga 'yan ta'addan nan ana ganin su da makamai an san akwai masu sida musu makamai nan an san akwai masu ba su bayanan sirri wanda an san su ne suke cin moriyar wannan zubar da jini da ake ci gaba da yi a tsakankanin al'umma. Amma duk da haka sai su rinƙa kau da kansu sai sun rura wutar faɗan ƙabilanci tsakanin ƙabilar Hausawa da Fulani suna ma ƙabilar Fulani kuɗin goro suna 'yan ta'adda ne gabaki ɗayansu. Bayan akwai wanda 'yan ba ruwana bayan akwai wanda dalilai da dama ne ya jefa su cikin halin da suka tsinci kansu a ciki. Na gaya muku akwai wanda daji bala'i gari bala'i. Ya zauna a daji 'yan bindiga su zo su kwashe mai shanu ya shigo cikin gari a ce ɗan ta'adda ne a kama shi a miƙa shi ga jami'an tsaro ya kasa makwatan kanshi. Wannan fa shine halin da al'ummar mu ta tsinci kanta a ciki saboda ko wannan matsala ce da ta addaba al'ummar musulmi kuma ta addaba al'ummar arewacin Najeriya. Mafita shine dole a bi matakai da suka dace a gurin bin diddigin wannan fitina domin a kawo ƙarshen ta kamar yadda malaman mu suka fara daga farko. Wallahi ina da yaƙini dole irin wannan hanya da ya kamata a bi domin a kawo ƙarshen wannan fitinar. Domin matsala ce da ta shafi kowa da kowa kuma take shafan waɗanda su ma 'yan ba ruwana ne a cikin wannan lamari. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu ya zaunar da al'ummar arewacin Najeriya lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.